wallahi in dai kayi wannan abin da zan faɗa maka, duk wanda ke da mugun nihi a cikin zuciyar shi akan ka, Allah bai barin ya zo ya zanna tare da kai. Kuma idan yana tare da kai kai, Allah sai ya kura maka shi albarkan manzon Allah. Akwai wanda yana tare da yara amma a kullun gurin su ya za a yi ya gajiya su kuma su tashi. Akwai wanda yana da mota a hannunsa, yaran motarsa kullun gurin shi ya za ya kwace a bashi. Akwai wanda shine marja a kamfaninsa amma kullun waɗanda ya taimaka mawa gurin su ya za a yi shi a kwace wannan matsayin a dora su akai. Akwai wanda 'yan siyasa ne amma a kullun yaransa gurin su ya za a yi su ya wulakanta wani ya ɗaukaka su koma gurinsa. So duk wanda yake da wannan mugun nihin a kanka, bai kudurin Allah ya ɗan ƙara daga darajarka. Idan har kai wannan aikin alfarman manzon Allah sai Allah ya kura maka shi. Kuma zaka ga duk ta yinda zaka yi Allah ba zai bari zuciyarka ta karbe shi ba. Kuma shi ma duk abin da zai yi Allah ba zai maido da hankalin shi akan ka ba. Albarkan manzon Allah. Wannan aiki ne wanda yake na yankan shakku da izinin Allah, kuma bai da wata wahala. Zan bayar, amma kuma ban san ku da ruwa ba masoya manzon Allah. Ku tura dan isar annabi kowa ya karu, ban ba mutum ɗaya ba. Duk wanda yake so yana wani mataki yake so Allah ya ƙara matsawa da shi gaba, amma yana tunanin akwai wanda suke mai kulle ko a gidansu ko a ƴan uwan shi ko a jama'ar shi ko a wasu jama'a na nesa. Kuma ka lura duk wanda zai maka sharri a rayuwa ko makirci ko yake son kai ka gajiya ko ka wulakanta, ka taba taimakon sa, ka taba taimaka masa, especially haka ne. So dan haka na bayar da wannan zan bada kuma saboda Annabi Muhammadu. Na farko abin da ake nemo wa sassaƙen gamji, kar ka zo ka damu da tambaye a wasu of, bana so. Na biyu zaka nemo sassaƙen kuka. Na uku sassaƙen maɗaci, na faɗa su uku. Su zaka haɗa ka kirɓa guri ɗaya. In ka kirɓa su guri ɗaya sai ka sa a rubuta ma la haula ƙafa 1000. La haula iya nan kawai. La haula ƙafa 1000. In an rubuta maka, a zuba a cikin tukunya ruwan rubutun, ka zuba wannan abubuwa, in sun jika karkai ba kana sha. Idan wannan zai baka wahala, ba ka shanya sun bushe ba da ka sun zama gari, rika zuba iya waɗannan a nono kana sha, ba sai ka hada da la haula din ba. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ke da mugun nihi a cikin zuciyar shi akan ka, sai Allah ya raba ka da shi. Kuma sai kaga Allah na buɗa maka fiye da duk inda kake tunani, in har matuƙar ya rabu da kai. Saboda akwai wanda waɗanda suke zaune da shi su ne suka zama musu masifa a rayuwarsu, amma ba su gane ba. Mutum yana nan yana zaune da kai yana kallon ka, kana ta kasuwa yana ganin kana ci gaba a rayuwa, shi kuma yana bibiyar ya za a lalata wannan abu. So yake ka tashi ka bar mai gurin ya huta, ko so yake ya bar ganin kana kasuwa, ko baya son ganin ka ba gaba daya. So na bayar da wannan dan Allah na bada, kuma dan manzon Allah, kuma dan Allah ya ƙara samun albarka a rayuwata. Ƴan uwana duka daga cikin wannan abubuwan ba ka da wani abu wanda nake bada wanda ya kauce mu hanyar Allah ko addinin musulunci. Dan haka ku je ku gwada wannan, in Allah ya yarda za ku samu nasara da biyan bukata akan makiya na fili da na ɓoye, ko na gida ko na waje, ko ma wani iri ne. Ko da abokan ko da cikin abokanka ne wani baya son ka, ko dan Allah ka je ka gwada wannan. Allah zai koran maka da shi. Allah bai barin zuciyarka ta anshe shi, kuma shi ma Allah ba zai maido da hankalin shi akan ka ba. Allah zai raba ka da shi albarkan manzon Allah. Ba cuta ba cutarwa, la dururran wala dirara. Ine ma kowa fatan alkhairi, a tura shi dan manzon Allah, kowa ya karu da wannan sirrin. Ine muku fatan alkhairi, a cika comment da yi wa annabin tsira salati sallallahu alaihi wasallama. Idan baka iya yin salati ba a comment ko shiya, to kai annabi salati irin wanda ka iya a bakinka. Ine ma kowa fatan alkhairi daga almajirinku wanda yake baku sirrika kuma yake samu daga gare ku al'ummar duniya, sirrikan kuma yake maida musu suna karuwa saboda annabi Muhammad. Ine ma kowa fatan alkhairi.